Nasarorin Gwamna Ganduje cikin kwana 100 kacal kashi na 11. Aiki. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki nauyin aikin gyaran ido kyauta ga ɗimbin al'umma masu larurar ciwon ido a sassa daban-daban na jihar Kano. Karasa ayyuka. Fiye da mutane 44,000 ne suka amfana da tallafin gyaran ido kyauta na Gwamna Ganduje. Wannan sako ne daga Yayin kuma da wasu fiye da mutane 10,000 suka amfana da samun gilashin ƙara ƙarfin gani na ido. Saboda alaƙar bayani kan nasarorin da mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya cimma a cikin kwanaki 100 kacal na zangon mulki na biyu da kuma nasarorin da ya cimma a zangon mulki na farko. A shirin na yau zan tsakuro muku kaɗan daga cikin nasarori a fannin ayyukan tituna da kuma fannin kiwon lafiya. La'akari da muhimmanci gami da tasirin tituna ko in ce hanyoyin sufuri na ababen hawa wajen kyautata jin daɗin al'umma da kuma haɓaka tattalin arziki. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar gina sabbi tare da sabunta hanyoyin sufuri tituna daban-daban a duk faɗin jihar Kano. Kaɗan daga ciki sun haɗa da: na ɗaya, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin ƙasa na tunawa da marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda ya tashi daga Madobi ya je harfan shekara. Na biyu, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin ƙasa na barikin Bukabu da ke kan titin zuwa Katsina. Na uku, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da gadar sama flyover ta Dangi da kuma titin ƙasa underpass na hanyar zuwa Zaria da Gidan Zu. Na hudu, Gwamna Ganduje shi ne ya kammala gadar sama flyover ta tunawa da Alhaji Alhassan Ɗantata wacce ke kan hanyar tunawa da Janar Murtala wato Murtala Muhammad Way. Na biyar, Gwamna Ganduje shi ne ya kammala titin ƙasa underpass na tunawa da Prince Abubakar Audu da ke gadon ƙaya kusa da titin Jami'ar Bayero BUK. Na shida, Gwamna Ganduje shi ne ya kyautata tare da inganta titin ƙasa underpass na tunawa da Janar Babangida wanda ke Kabuga kusa da titin Gwarzo. Na bakwai, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin unguwar babban banki wato CBN Quarters Road tare da sanya fitilun kan titi wato street lights a kan titin Maiduguri da na Zaria. Na takwas, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin ɗan Agundi da ke kan hanyar zuwa fadar sarki. Na tara, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin ɗan Dishe zuwa kwanar hanyar Maiduguri kashi na biyu. Na goma, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin Lamido da ke ƙaramar hukumar Nasarawa. Na 11, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin Rumfar Shehu da ke Rijiyar Zaki, ƙaramar hukumar Ungogo. Na 12, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin kwanar Taya zuwa ƙofar Dawanau da ke ƙaramar hukumar Dala. Na 13, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin kwanar Zira zuwa Zaura wacce ta tafi har Dungurawa. Na 14, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin Gurjiya zuwa Yankatsari ya tafi har zuwa Rijiyar Gwangwan a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Na 15, Gwamna Ganduje shi ne ya samar da titin Yarbawa wato Yoruba Road a unguwar Sabon Gari wacce ke ƙaramar hukumar Fage. Na 16, Gwamna Ganduje shi ne ya kammala titin Gurin Gawa zuwa Maidile a ƙaramar hukumar Kumbotso. Na 17, bugu da ƙari, Gwamna Ganduje ya kuma kammala wasu tituna masu tsawon kilomita 5 a sassa daban-daban na ƙananan hukumomin jihar Kano 44 da sauransu da dama. Bugu da ƙari, saboda muhimmancin lafiya ga rayuwar al'umma da ma sauran dukkan wasu halittu na duniya gaba ɗaya, masu hikimar zance da azancin magana sun yi wa lafiya take da kirari kala-kala kamar lafiya uwar jiki babu mai fushi da ke, lafiya jarin talaka, lafiya babbar dama da dai sauransu.
muhimmancin lafiya ga rayuwar al'umma da ƙoƙarinsa na ganin ya sauke dukkan wata amana da jama'a suka ɗora masa tun bayan da aka rantsar da shi a matsayin sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a shekarar 2015. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya himmatu da aiki tuƙuru domin ganin ya inganta wa jama'ar jihar Kano fannin kula da kiwon lafiyarsu. Daga cikin matakai na farko da ya fara ɗauka, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar ginawa tare da sabunta asibitoci daban-daban a ɗaukacin ƙananan hukumomin jihar Kano 44, gami kuma da kammala manyan asibitoci guda 2 waɗanda ya gada daga gwamnatocin baya. Misali, na ɗaya, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar kammala asibitin Giginyu mai suna Muhammadu Buhari General Hospital wanda ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano, ya kuma samar masa kayayyakin bukata domin kulawa da lafiyar jama'ar jihar Kano. Na biyu, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar kammala wani katafaren asibitin kula da jarirai da yara ƙanana mai suna Malam Isiyaka Rabi'u Pediatric Hospital da ke ƙaramar hukumar Tarauni akan titin zuwa gidan ajiya da kulawa da namun daji Zoo Road. Kuma mai girma gwamna ya samar masa da kayan aiki irin na zamani domin ganin an kula da lafiyar jarirai da yara ƙanana a jihar Kano. Na uku, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar sabuntawa da ɗaga darajar asibitin garin Ganduje, Ganduje Hospital, da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Na hudu, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar yi wa cibiyoyin kula da lafiya kimanin guda 300 kwaskwarima da garan bawul a dukkan ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Na biyar, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya gina sabon katafaren sashen kula da marasa lafiya na musamman wato ICU a babban asibitin ƙwararru mai suna Murtala Muhammad Specialist Hospital. Na shida, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya sabunta manyan asibitoci na garuruwan Wudil, Kura, da Tudun Wada da kuma Nuhu Bamalli General Hospitals. Na bakwai, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samar da wata katafariyar cibiyar kulawa da mata masu larurar yoyon fitsari wato VVF Kwalli Rehabilitation Center a ƙaramar hukumar Birni. Na takwas, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar sabunta babban asibiti mai suna Filin Mushe General Hospital da ke ƙaramar hukumar Gwale da kuma Imamu Wali Hospital wanda shi ma yake a nan ƙaramar hukumar ta Gwale. Gami kuma da samar masa da kayan aiki domin kula da lafiyar al'umma. Na tara, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar gyara ɗakin haihuwa na mata Women Labor Room da ke babban asibitin ƙwararru na jihar Kano mai suna Murtala Muhammad Specialist Hospital. Na goma, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar buɗe wata sabuwar cibiyar kula da lafiya a ƙaramar hukumar Nasarawa. Na 11, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar gina wata sabuwar cibiyar kula da masu cutar kansa ta miliyoyin naira a Muhammadu Buhari General Hospital da ke Giginyu ƙaramar hukumar Nasarawa. Na 12, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar horar da mata masu aikin karɓar haihuwa a gargajiyance Traditional Birth Attendants kimanin mata 1,936 da kuma ba da horo ga jami'ai 'yan sa-kai na al'umma kimanin mutum 4,000 a dukkan ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Na 13, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar samar da sabbin kayayyakin kula da lafiya a ƙananan hukumomin Bichi da Rano da Ɗanbatta da kuma ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Na 14, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar ɗaukar ɗawainiyar jinyar yara 3 da suka yi fama da larurar dattin zuciya. Na 15, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki nauyin gyaran ido kyauta ga ɗumbin masu larurar ido yayin da
aka gyara idon mutane 44,000, aka kuma bawa kimanin mutane 51,200 magunguna, su kuma kimanin mutane 10,000 aka raba musu gilashin ƙara ƙarfin gani na ido. Na 16, Gwamna Ganduje shine ya sabunta sa Muhammadu Sunusi General Hospital. Duk waɗannan kaɗan ne daga cikin irin ɗumbin nasarorin da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya cimma a fannin tituna da kiwon lafiyar jama'ar jihar Kano a farko-farkon zangon mulkinsa na farko. Haka zalika, duba da waɗannan nasarori babu shakka gwamna Ganduje ya yi rawar gani matuƙa, domin babu wani abu da ya bari a baya wanda zai taimaka wajen samar da damar kula da marasa lafiya a wannan jiha da sauƙaƙa harkokin sufuri. Domin ya gyara asibitoci da titunan da ake da su, ya sabunta wasu, ya gina wasu, ya ƙara kyautata waɗanda ya gada, ya bayar da horo, ya samar da kayan aiki, ya ɗauki jigila da ɗawainiyar jinyar mutanen da ba su da hali. Hakika mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shugaba ne abin tinƙaho da alfahari ga duk wata al'ummar da ta same shi. Kanawa muna alfahari da Baba Ganduje, gandun aiki. Marubucin rahoton gami da ɗaukar nauyi shine Bashir Abdullahi Elbash, ni kuma da na tsara na gabatar Al-Amin Ibrahim nake cewa sai mun sake haɗuwa.